Gogagge da tana migewa Dr. Emmanuel Adamawa mai kyauta baya mana gori don al'umma su ji daɗi. Ka fito za mu bi ka kai gwamnan Adamawa zaɓin talakawa. Kai ko ba da sautin Dr. Emma gwamnan gobe ne mai mana rana. Za mu ce kwanke sai kai kake uban ɗaki. Emmanuel ‘yan Musa ‘yan Adamawa na kishinka. Muna a kan layinka. Sakon na Khalil Saju shi ne ya ce in doko danken halinka ka zama marka. Adonko ya jajirce. Honorable Khalil Saju dan amana ne gun oga. Dan alhaji ne kewaye. Bagara ko babu zago a hanyar ka gata amike. Gwamnan mu kai ne gobe. Aikin ka ba ka zo. Ka baiwa mata jari tsaffi hada da duka samari. Ai babu mai yan kari. Al'umma ga mu a tare. Ka hada kan jama'ar mu. Gwamnan mu ko ba zaɓe ka fi suka tara su mutane. Emana mu kai jigo ne. A dafa tauraro ne. Khalil Saju ya ce in dauko tabbas na ƙara yaba ma. Wurin ka mai kima ne. Kai ko amsa waye jami'a. Mai yi wa manya mai yi wa kankana. Ni a gona gwamnan gobe ne. Sannan gwamnan Adamawa ne. Wai shin ko na yau kuskure. Zancen ka haƙon gwamnan gobe ne. Abba tilas ne muku tambaya. Wai waye Dr. Emmanuel. Ko kun gane sai na faɗi. Kace kai ko amsa waye jami'a. Tafiya ta kare inda kai mu ci zaɓe. Na mai ingarma ne. Mai jinin nasara ne. A gini na mu mun yau foundation.